warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, a wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda mutum zai samu kuɗi ta hanyar yin survey na online. Kamar yadda kuka sani, wance ne bayani a baya, daga cikin hanyoyin da aka samu kuɗi a online akwai hanyoyin da aka bi, wance akwai survey a ciki. Ma'ana yadda aka yi survey, ma'ana wani aiki ne na online da ake, amma in short ko in ce a cikin mintuna ne. Wani zai ɗauki minti 10, 15, 20, awa ɗaya haka. To yana da rate, kowane da rate ɗinsa, ma'ana tambayoyi ne ko a ce experience ɗinka ake so akan abu. To gaskiya wannan hanyar ita ma idan mutum ya rike ta kai da fata ya mai da hankali, ana samun kuɗaɗe sosai da sosai, amma ba wai can ba, domin ba investing za ka yi ko ɓata wani lokaci za ka yi abin nan ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna muku wannan yadda za ka yi da ka fara wannan survey ɗin da wannan website ɗin mai suna survey sunansa kenan, version 2.0. gaskiya wannan survey ɗin na gaske ne, legit ne, suna biyan users ɗinsu gaskiya. Dan da yawa za ga akwai website wanda ba sa biyan users ɗinsu, to gaskiya waɗannan su suna biya, ba kuma wannan bane. kuka duba nan gashi Trustpilot review ɗin da aka yi kenan, gashi nan suna biya sosai. Dan nima kai na yanzu haka yana da $2 a ciki, kuma ba wani shiga ne dudu bai, ina ga bai fi sau 5 ko sau 4 ne survey a ciki ba, amma ina ga na samu $2. To ba ta haɓa lokaci ba, ka danna link ɗin da yake ƙasan description na ajiye shi na wannan website, sai ka zo ka danna, zai kai haka wannan site kamar haka. Idan kai sabo ne sai ka danna register, sai ka jira ya nuno ma, yana ɗan loading ne. Bayan nawa sign up gashi nan, za ka sa email ɗinka, password, ka confirm ya password, sai ka rubuta nickname, ma'ana sunan da kake so su kira ka, sunan dai da ba zai kama da nuna ba ka. Za ka sa, sannan ka zaɓi gender ɗinka, male ne ka zaɓi male, in female ne ka zaɓi female ka sa. To birthday nan ma ka sa date of birth ɗinka. Nan kuma sai ka zo ka accepting all gaba ɗaya na terms ɗinsu da condition. Nan ma kai agree ɗin yanda za su ringa tura ma, ko da survey ya samu za su tura ma ta email ɗinka da ka sa. Ka gani nan ma in kana so a ringa tura ma marketing communications, za ka iya danna, ba ka so za ka iya wuce sai ka danna sign up. Kana gama za su ƙara tabbatar da kai shi kenan ka yi join da wannan survey. Kasancewa ni already ina da account da su, zan yi sign in ne, sai nuna muku yadda ake. To yau kuwa za su buƙaci email na, kasancewa already na yi saving, Google ya yi min saving. Zan danna ne, sai in danna remember ne, sai na yi sign in ne. Ban yi facing captcha ba, sai captcha ya fito. Wannan I am not a robot ɗin, sai ka danna shi ya tantance kai cewar ba robot bane, mutum ne na gaske. Sun yi tantance, ya danna alamar good kore, sannan za ka facing ɗin. Network yana ba da matsala, shi ne dalili. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya sa good, kai tsaye sai danna remember me ɗin, sai ka danna sign in. Nan ya koma yaren Spanish ne, shi yasa, amma kai tsaye Google yana yin translation zuwa English. Sai mu danna sign in, za mu jira ya login shiga. Kamar yadda kuke gani nan shine wannan dashboard ɗina kenan, gashi nan na shigo, kuna gani gashi wannan shine balance ɗina, gashi ina da point 16 wanda ya daidai da $2 daidai. To kuma sannan idan da zan nuna muku history ɗina, ma'ana abubuwan da na yi za ku gani.
kun ga service din totally guda 4 ne. Wannan 23 ga Disamba, wannan 18 a November, wannan 17 November, 7 November. Wannan point 2, wannan point 5, wannan point 8, wannan point 8 ko point 1 kai. Kun gani wannan shine wallet ina wanda nake da shi. To service bayan nan ka zo akwai profile, aka zo ko ka dawo service. Nan shine inda aka service, ma'ana inda za ka ringa yin service ɗin ke. Ba kowanne suke bayawa ba, dole mutum ana buƙatar ya completing ɗin profile ɗinsa, ma'ana ya cika shi ya zamana ya cika abubuwan duk da aka tambaye shi. Nan ba kowanda in na danna ba lallai su banni na yi shi ba. kun ga wannan zai ɗauke ni minti 28.8. wannan point shi ma gashi wannan minti, haka kowanne da yanda yake. Kafin da aka profile ne a wajen topics ɗin nan domin cika shi, ma'ana ya zama duk wani abu da ake bukata a sani game da kai ya zama ya kammalu. Ka gani complete your profile. Remember to complete your whole profile correctly so that you can be selected, ma'ana for the service more easily. Ma'ana idan ka cika waɗannan profile ɗin ka cika shi zama 100, za ka ringa samun service sosai, ana gayyatar ka zo ka yi, sannan kuma da yawa da kuma kuɗi wanda aka samu sosai. kun gani na cika wannan auto, na cika shi computer video game, ma'ana a tambaye ni akan experience ina game da computer and video game, ma'ana me na yaushe na amfani da computer, ina yin video game na computer, ina yin game a computer, irin waɗannan. Electronics ma na cika, food and beverage ma'ana abinci da abubuwan sha, lafiya ma na cika, hobbies. Yanzu bara mu gwada na hobbies ko gani yanda abin yake a zai. Zaka dan jira ya bude idan kana to. kun gani hobbies and interest, ma'ana ɗabi'arka da kuma abin da ka fi so. What is your hobbies and interest? Me ka fi so ana, ka gani to nan ka kashi ka zaba. Kaga blogging, ina sha'awar blogging, ka gani to zan ta duba cooking kana sha'awar girki, zaka ta sa gashi nan process, gashi nan photography shi ma muna taɓawa, reading ma muna taɓa, technology computers muna kai, gashi nan har da auza ma duk muna da su. To sai kai danna send amsa, ka gani nan question ne, nan question ta ɗaya guda 9, kaga question 9 za a yi kenan gaba ɗaya. to ka gani answer submitted saved correctly. to haka zaka to haka karasa wannan skipping din bidiyon na karasa. kun gani gashi nan na gama completing din topics na hobbies. kuka lura za ku ga na kammala, za ku ga gashi nan profile ɗina ya ƙara daga kaso 40 zuwa kaso 47. haka aka yi kokari kai ta ciki su. yauwa haka aka yi ta kokari kai ta ciki su. Service ɗin idan ya zo kowa ya sani ba wani wahala ne da shi ba. wannan na kawo wannan site ɗin ne kawai don na tabbatar muku da cewa guarantee suna biya, kuma minimum withdraw ɗin su ga alama $3 ne. ni tun da na fara ina tunanin sau 3 na shige shi ko sau 4, kamar inda na gaya muku mai da hankali a kansa ba sosai da yanzu na tara alkhairi da yawa a ciki. to a kasancewar yanayin lokaci anan za mu tsaya da bidiyon, sai a dakaci wani bidiyon da zai ƙara bayani a kai. wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.